Kaifulo magana za kai heni shi kake eh an baki magana mun sa abinda ke cikin ka eh to ka sa abinda ya dame mutun giya wai jika nawa ne mutun yake bada a saida mishi farki kan bada banza wace ma kudi ne aka bada a shiga farki ya dar mai to in ba su son kudi mun sai mu bada shanu mana na arewa bar shi in ba shi amsa ba shi kaifulo siyasa baka bada kudi dan ka shiga baka ba a baka kudi kuma dan kai zabe baka bada kudi sai ka shiga party haka eh kuma ba a baka kudi dan kai zabe hanshi tsaye hanshi tsaye party da ranka yake so shi zaka kai kuma ba a baka kudi kai jabe haka nan ne eh sai ka shiga kai jabe ka jabi wanda ranka yake so tayi biya na shema ai ba mu kwana ba eh na tambayi kai na tambayi har aka fara kiran sallah na she wai jika nawa ne mutun yake bada ya shiga party ashe ba abiyan kodala ko da Allah baka ra'ayina kadai she muke sai mu duniya abiya saboda duk wanda suka shiga party muna gani mutane da babban riga da babban hula wannan a tele wani da na gani hulan ma nashi kamar turmi da an kare barki Allah a shi kenan mu ma mun yi ido mun shiga party wa yawa ku shiga party ga mun yi ido a yi kuwa za mu shiga party mu yo tele mu hadi mu ke nu nu restaurant de Boulel restaurant president Anyamei mu ba muna magana mu shebo mu yarda da kaza ba mu yarda da kaza ku haka suke yi wallahi kullu suka fito tele ba mu yarda ba mu yarda sai a gyara sai a shiga ba hallo gobe ba mu yarda ba sai a gyara mun shiga party har gaba Allah su restaurant eh ayamai president ayamai eh mun shi wai kaman mu mutanen Boulel aka koya kaman nu restaurant de Boulel kai dan hilali ba haka nan da aka cewa ba nu ressortissant de Boulel resident a Niamey oh haka ne ke lokal kina mu ne ba yi ba ni samu ku ba mu ko da muka fadi mu sha muke koshi ake nu restaurant de Boulel president a Niamey ba haka nan na ba ah ressortissant nu ressortissant de Boulel resident a Niamey madalla shikenan tunda na iya wannan sauran duk yana zuwa daidai dai madalla to mun tafi mu shiga party to Allah ya sa